Na san ana tare a yi. Dan danna mana laikin kafin mu shiga cikin zancen gaba daya. To jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani suna Baba Sani Muhammad inkiya Mr. BSM. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa masu muhimmanci domin mu amfana baki daya. Yau ma mun zo muku da bayani game da IMEI. Menene IMEI? IMEI wata abbreviation ne da ake rubuta ta IMEI, wadda cikakken ma'ananta ke nufin International Mobile Equipment Identity. Menene International Mobile Equipment Identity? Wani namba ne da ake samunsa a jikin kwali na wayar salula, sannan kuma akwai a cikinta. Domin sanin IMEI wayanka za ka iya danna *#06# za ka ga ya bayyana. Wasu nambobi ne za ka gani. Wannan nambobin suna da muhimmanci sosai, wadda da su ne ake iya sanin kowace waya a faɗin duniya. Da wannan namban ake sani. Bayan nan ba iya nan muhimmancin IMEI ya tsaya ba. Da IMEI ake gano waya idan an sace ta. Da IMEI ake dakatar da wayar da aka sata daga hannun waɗanda suka sace ta. Bayan nan IMEI tana da muhimmanci saboda hukumomin tsaro da kuma kamfanoni da IMEI suke amfani wajen gano bayanai da kuma wayar da aka sata da kuma irin laifin da aka aikata da wannan wayar. Bugu da ƙari, da IMEI ake amfani wajen jarar waya idan ta ɓaci. Misali, idan wayarka ta samu matsala, su makaniken waya ɗin za su yi amfani da IMEI wajen sanin bayanan wayanka da kuma irin matsalar da take ciki, domin su dawo maka da wayarka yadda take. IMEI, kamar yadda na gaya muku, wannan kaɗan ne daga cikin muhimmancin IMEI, wato International Mobile Equipment Identity. Kowace waya tana da shi, akwai kuma a jikin kwalinta. In ka danna *#06# za ta nuna maka. Sannan sometimes mukan je sayan waya sai a ɗauko mana waya ba kwali. Idan muka ce ina kwalinta sai a ɗauko kwali a bamu. Za ka iya ganin komai a kwalin daidai, amma watakila kai baka san da zancen IMEI ba. To abinda za ka yi shine sai ka danna wannan nambobi da na gaya maka a cikin wayan. Kana dialing ɗinsa zai nuna maka IMEI, sai ka duba nambobi 4 na ƙarshen wannan nambobi IMEI da wayar taka ta nuna maka, sai ka duba da na jikin kwalin. Idan ya yi ɗaya to kwalinta ne, in bai ɗaya ba kuma ba kwalinta ba ne. Ka rabu da wannan wayan, ya fi maka, wayar sata ce. Sannan su 'yan kasuwan waya sukan iya ɓare wannan IMEI da yake jikin kwali din. So in ka ga kwali ba ta da IMEI, kada ka sai waya, saboda ko da ka saya ko ma ba a samu matsala ba, za su mai da kai saniyar tatsa ne. Idan ka je sayar da waya za a dinga maka wulakanci, kuma zai ce maka ka dawo gurinsa duk lokacin da kake da bukatan sayar da wannan waya. Saboda haka idan ka dawo, shi ba zai saye ta da daraja ba, haka zai dinga tatsanka. Da fatan mun fahimci wannan bayani kuma mun ilmantu, mun amfana. To Allah ya taimake mu, amin. Kada ka manta, da kai muke alfahari. Ka danna mana liking, comment, sannan kai sharing wannan bayani zuwa ga 'yan uwa domin mu gudu mu tsira tare. Allah ya taimake mu. Na gode, ni ne naku Mr. BSM.